Allah sarkin rayuwa, shi lamarin gobe a bar Allah kayansa, lokaci zai yi halinsa. Yi hankali da rayuwa, ɗan uwa, ka yi hankali da rayuwa, ka gyara halinka. Rayuwa tamkar madubi ce, abin da ka nuna wa mutane shi za ka gani daga gare su. Ka gyara halinka domin shi ne jarinka, watakila gobe ya zama tarihi. Ka daina tunanin mutane ba su da kirki, don ba dole ba ne sai mutum ya taimake ka ba. Nema halak akwai fama, idan ka fadi to ka tashi, idan ka kasa to ka sake, domin dukkaninmu a gurin Allah muke ta nema. Amma ka sani, idan tsufa ya zama dole, shi kuma girma zaɓinka ne. Akwai mutanen da ke jiran su ga yacce rayuwa za ta yi da kai, amma Allah ba azzalimin bawansa ba ne. Iya kusancinka da Allah, iya albarkar rayuwarka. Watan wata rana sai labari.